ina muku maraba izuwa sashe na dogon labari a babin Soyayyata da wata Bamisiriya a Cairo, kashi na 3. Ba zan manta ba, ina gaya muku cewa kamar a mafarki sai na ga wani abu a fuskarta, makamancin wani abu da ya kasance a fuskata. Hawaye ne ke zuba daga idanunta. Ko me yasa? Ina ta juya tunanin menene yasa wannan kyakkyawar yarinya take zub da hawaye a kaina ne, ko ita ma dai ta kamu da soyayya ta ne, soyayya irin wacce ake kira soyayyar ganin farko, wacce kana ganin mutum nan take zaka ji stamfin sansa ya rattaba akan zuciyarka, ko dai ita ma irin wannan san ne ta ji a zuciyarta. Ya salam, nan take sai na tashi a firgice ina so na fita, amma sai na lura kash jirgi yayi nisa da tafiya, gashi kuma in dai har ya fara tafiya to baya tsayawa har sai ya je madakatarsa. Ne ta daga kai ina so na ganta, can sai na tsinkaye ta tana tsaye tana ta kallon jirgin yayin da yake tafiya. Ta girgiza kanta sannan ta koma wajen zamanta, ta zauna a saibance ta yi tagumi. Nan take na ji zuciyata tamkar za ta yi bindiga. Nake tunanin cewa akan mene da na bar wannan waje bayan duk alamun da ta nuna min, me yasa na bar wannan waje? Subhanallah, kaga wasu yan tsirarin mintuna za su canza min kaddarar rayuwata. Yarinyar nan ban taba ganin ta ba, ban ma san sunanta ba, ko me sunanta? Bayan tafiyar sa'o'i 2 mun samu mun isa Alexandria. Tunda muka fara tafiya har muka isa ban samu cewa komi ba, yayin da abokaina suka yi ta musayya kamar yadda suka saba. Duk rashin san gaskiyarka dole ka yadda cewa naman zabuwa wallahi ya fi na kaza zaki. Me ya kawo dole? Abu ne fa na ra'ayi, kowa da irin abin da yake ra'ayi, kuma kowa da yadda yake jin ɗanɗano a bakinsa. Ni ɗanɗanon kaza ya fi min na zabuwa daɗi. Simple, malam kaga ba wani kowa ya ba in kace min kwai na yadda cewa kwan kaza ya fi na zabuwa daɗi, amma wallahi inda nama ne alquran wallahi naman zabuwa ya fi na kaza daɗi. Amma ku kaza kai ne ko yanki nake mana. Ni dai samsam ba ta tasu nake yi ba, ina ta tunanin abin da yake ta juya min a cikin zuciyata, abin da yake mafi a'ala a daidai wannan lokaci a rayuwata. Ga mu dai a Alexandria, amma ni gaba ɗaya zuciyata da tunanina duk suna tashar jirgin ƙasa ta Ramses. Muka fita a cikin jirgi, muka shiga gari, muka je gidan cin abinci, muka ci abinci, muka fito daga gidan cin abinci, muka je bakin ruwa, muka ɗauki hotuna, muka ziyarci wajajen tarihi, muka je gidajen wasanni da shakatawa. Amma har yau ko ɗaya daga cikin waɗannan wajaje ba zan iya tuna me aka je aka yi a wajen mu kuma ya aka yi, saboda zuciyata da tunanina suna tashar jirgin ƙasa ta Ramses. Abokaina su ma jikinsu ya musu wani iri ba su gane min ba, sai suka tambaye ni, kai Hamago, wai tunda kana ta wani zugun kamar an maka mutuwa, me yake damun ka ne iye? Ni ma dai gaskiya. Me yake damun ka? Shine ai ni ma na kasa gane maka wallahi. Ya dai? Fatan dai komai lafiya. lafiya, kaina ne kawai yake mun ciwo. Kaga yana da maganin ciwon kai, zo ka ga kawo kanka. A kai malam kana ta yayi bo masa kai, me zaka masa da kai? Goransa zan yi, wallahi ina goransa zai watsake. Kai da Allah sake shi da Allah. Kai Allah kana da matsala, ina ga ma wallahi ina saburbuda man gore ɗaya, wallahi ne wani. Allah sai. Haka dai muka gama yawacen shakatawar mu, sannan muka koma tasha domin shiga jirgin karfe 8 na dare mu isa Cairo da misalin karfe 10 na dare. Wannan jirgi haka yake ta sheka gudu tamkar zai tashi sama, amma ni kuma ji nake kawai a saibance muke tafiya tamkar na hau bayan kunkuru. Bayan mun yi tafiya kamar na tsawon mintuna 45 kawai sai jirgin ya nemi waje ya tsaya. Kasancewar jirgin yana tsayawa a kowace tasha da ke hanyarsa, to mun dauka irin wannan tsayuwar ce, to ashe ba haka bane. Sai ake sanarwar cewa na cikin wannan jirgi su yi haƙuri, kasancewar sun samu labari ana rikici a can Cairo, saboda wasu daga cikin 'yan ƙasa sun yi tawaye wa shugaban ƙasar wato Hosni Mubarak. A dalilin haka jirgin ba zai ƙarasa Cairo ba a wannan dare. An sanar da mu cewa sai dai mu kwana a wani gari mai suna Tanta da ke tsakanin Alexandria da Cairo. Nan take na ji wani hijabin bakin ciki ya lulluɓe min zuciyata, tamkar ban taɓa farin ciki tun da nake a rayuwata ba. Haka zalika na shiga wani matuƙar tashin hankali, kasancewar an fara tawaye a wannan ƙasa. Wannan yarinya kowane hali take ciki ban sani ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin da nake ta maimaitawa a cikin zuciyata kenan, saboda na samu kaina a ganiyar firgici da tashin hankali da ɗumauta. Nan take sai zuciyata ta tuna min da wata magana da akan ce wasu damammakin sukan zo ne so ɗaya tak a rayuwar mutum, da zarar ya bari sun kubuce to ya rasa kenan. Yanzu wannan ɗaya daga cikin irin waɗannan damammakin ne na yi arba da ita kuma na rasa ta. Ayyo, na ji wani ɗaci ya lullube min zuciyata. Shikenan
sai na saduda. Mai yiwa dama irin abin nan ne da za ku haɗu da mutum so ɗaya tak a rayuwa, ka ji kana tambayar kanka me yasa tuntuni ba ku haɗu da shi a farkon rayuwarka ba, amma kuma kafin ka farga sai kawai ka neme shi ka rasa, ba kuma za ka sake ganin sa ba har abada. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ƙarshen fita na uku kenan na dogon labarin Soyayyata da wata Bamisiriya a Cairo daga alƙalamin Shamsuddin Lukman. Sai sati mai zuwa za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Mun gode.